ɗan gwarama, ɗan gwarama, ɗan gwarama, ɗan gwarama, ni ɗan gwarama ne a garin nan kowa ya. Je ku dan mai shiru da Allah. Kai mana shiru. Action. To fa gwaran mun fa fara za ta daga nan fa. Kai ba kai da salo ba ba murya kuma. Gwaran mun nan ta hau kan mai abincin nan. Ita ma ta hau kanta ai da ci a gane ita ma ta hau kan mai daga murya kuma da salon da kake kai su. Gwaran mun nan ta hau kan mai abincin nan ka gane sai ka ce ikwa kai manu ya kace cinyewa zamu wallahi kafin ta dawo mun tafi ka ce a ba ai gwaran ma ba ta yi ba da shiri na to ya ka dauko leda a gane ka ce yawwa ai mu juye ku tafi mu mu je action. Abokina gwara mun nan fa ta hau kan mai abincin nan. Wallahi cinyewa da mi. Kai da shiri na nake tafiya. Na da leda ta nake tafiya. Shage mutumi na. Kai. Bude mana mu jirkice. Allahu akbar. Allah ya dora miki. Yau da gobe. Kai. Yana cikin sirri. Mata hoto ne? Yana cikin sirri. Garanta an yi ba? Allah wallahi sake da mana da rasha. Kudari ni ma na